ya kamata dai kira yarinyar nan yau din nan. Kai Larai, zo na gidanki. Wayo, dalin. Honi. Dalin, waya kwana biyu ne wanda kwata ina kiran ki ba ki ɗauka ne. Wayo, honi. I love you, wallahi. I love you, darling. Wallahi. To, kai dan shegiya. Kai ne ke damun mun iyata ko? Habba, bura ubanka, bari dan kama ka shege. A'udhu. No.